haba kuwa haba ya mai Shaf yau go muje yau da za ta ji shi kai dai gaba ɗaya rayuwarka ta na kashe ka te kayi da lutin kullum kana nan cikin mai ka ina lillahi wa ina ilaihi raji'un. Ni abu ma da ya fi damunawa kullum sai in gan ku da yan mata kuna harka wani haɗawa sai a hankali. To ya za a yi sai a hankali ko suna ganin ka kullum kalan cikin mai kana yawo bola kwararo kullum ni tun da na kama haya gidan gola na san ka da rigar gaza ga ta nan ta gama tsuha ka yanke hannu. Wato amma na da su ai kawai ban san na albazaranci da kayana ne. Ka sa ga jikin ka shi an bazaranci. muje mana biyu Shaf abba ina yin gaba kuma kuna tsaye don Allah mu je ka fara shiga ki shigo mana kake damu mana ka fara shiga kai dan girma Allah ki shigo bi mana ga ne ga shi Okay. dan Allah mu shiga Shaf. Kaji, wai ita zai aure. Bari in je in mata screening. Shaf. abinda kai kudirin kai min kenan haba babe kai ba za ki gane ba wai ba abin da yake tunani bane fa kawai sun dan zuwa ne ku dan gaggaisa tsohon munafiki to asirin ka ya tonu kuma idan na je gida sai na faɗa kai kar ka sake ƙara kusanto da ni kar ka sake ko da wasa ka matso inda nake wallahi yan sanda zan kira ku ko bismillah daga baki da yanku wallahi Ke dai popsa wallahi. Ke to in ke ta kice shi ɗaya na. Kai kuma in ba iskanci ba har yaushe kuka taya ku ɗauko mana irin wanga kilaki. Dama ba tun tona mana asiri. to ai gwara mun kawo kai ka taba kawowa ne kai da kullun sai dai a kawo kawai shaf Amma ka san dai kun dai ci mutuncin jami'ar shaf wallahi. Kun dai kun ɗauko ɗan ƙauye kai gaskiya dai ta kuma wallahi yaren nan mai zaki. Kai. Shaf. Allah ubangiji ya haɗa ka da kwalawa. Na rinci da Allah ya ɗauke ka a rasa sanin inda kai. Okamile Shaf. Assalamu alaikum A'a kai ko da ɗakin ɗaya iska aka sallama. kwan Wai ya fi wai. A kai ba sai ka taho da faɗa ba. Mun ga komai mun ga abin da ba. Barka da zuwa. Ka san maiki bai sauka banza. kuma kaga su waƙi sun ka sauka yana da kyau a musu barka da war haka da barka da zuwa haba malamai Yanzu ya ake ciki. to shi kanshi yanzu ya rubta Yanzu yana hitowa ni in shiga. ka shiga Eh. saboda ni Allah ga hala dutse nake To hala duk cikin kowa babba in ba ni ba. a wannan harka akwai babba ne dama ni a kanan ku gaba ɗaya ku bai Sai in kafta mamari wallahi. Kam. Mu yi hankuli mu jira. Ba dai za mu shiga ba. za ku shiga to in na ni shiga ka bi mai ni ka bi mai koma me ni dai in na shiga koma waye zo ya shiga Abinda ka taho yi. Kai karta san karna. kuna da mugun matsala ba ku nemo ba sai mutum ya ciye ya nemo abin shi ku zo kuna Kai karta san kar harkar ga babu wani boye shaf. bari in je in watsa ruwa shaf Faka. akwai ruwan zahi an sa da hita Dama ai.
wai mutallage mu kai ga Allah ka bar rawar jiki abin ga ya riga ya samu kowa samun nashi zai haba da to ai ni ban iya gane haka na in ban shiga ba lahiya ni kai gane mu shaye-shaye da kai kwalben ka kullum na ganin duk abubuwan da kuke yi a ido na ne. TV kai ma yau sai ka rutta kenan To ni sakaku ne ko dutse ne? a shikenan a cikin da kai ma sai ka bi layi da wannan layi bayan ka baya ne kake ni in na shiga ka shiga nan baya ne kake a bayan ne inda yake ka duba ɗan iska har da lemon ƙarin ƙarfi ya taho gan da ya rufe da Allah kokasa mai da dala kai fito mun eske ku ya kaso ma haba kai ku haɗe hayawa da ku wallahi wani mugun bala'i ne. mu tahi dai mun dai ja tahi Yanzu dai sai mu ce ita ni bara in je in yi wanka ƴan wahala ne. San ma iskancin bariki wai yaron ga kanan kanina na ha Yana wanda kai. to san dan iska. mutalage mu na rance da Allah yana balle kohar ga wallahi yana balle ta jamu mutalage mu kun ɗazu ka wallahi Allah zai kai ne shege kaga dan banza kamar yayawanka Kai! Na hito ai. Wai shi ne har da na yi bacci. Ai kai ko ai ka san mu dauki ba da mu ba irin na yaran na ba. Shiga. Bandis, Kumando, ticket, Malo. Yawan Akwai matsala ba. matsalar mu kuma. Ba ta mu. Kai kamar ya bata motsi. Lahiya na wani bin mai Da Allah ji wannan mawakaci. Da dama ba saba kai ba da Allah mutum. wasa ta haka goma ne take. ni da ka son ma in ƙara Nana? Babe, sorry. Bai yi tunanin garuruwan nan za su far miki bane da Allah ki hakuri. Babe, tashi mana. Da Allah ki tashi mu ce shaf. Ke da kika ce ba kiya san dadi ya san mun fita kuma? Babe. Babe, ki tashi mana. Nana? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ga irin ta nan, ga irin hasashen da ke ranku. Shafshan hankali da nazari da tunanin ku kuke washe. To washe duka abin da ka shuka za ka girba. Duniya makaranta take koya. lahiya Ta mutu wallahi. Wai shiga karshe. kira mu
shi shiga ƙarshe. Ta mutu. ina shiga na gabata musu aman ina da ka Inna lillahi wa kai inna bibo ilaihi raji'un. kai dan Allah duba mana tsaya nan Yan mata na iyaye kaga wani lie down ki daya ki jiya mu ke san haraka shaf da ki tashi yanzu matahi in ke gaji babu komi za mu sai miki power house Allah wallahi mu mun saba ganin irin wagga wasa ta gajiya ai kwana tashi na Nancy Nana Wallahi ta mutu. kai ina da Allah jin nan ji da Allah wannan rabbo ni da Allah wayo kai wallahi ba ni na tashi da ba kai wai kaman ya wai Wallahi ta mutu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na gaya muku ta mutu. dama ni yanzu ne taho ku bari kai da Allah malam matsalge mu ina maka da baya ne taho da ba to na farko ai dama ni ba na daga cikin tawagan amma da ka hito na karshe ka ce baka da a wani na gano ta mutane waye na karshe Duka ka ja mana wannan bala'i. Sai na ce maka mi abin nan shaf ai shaf. Da ka san waye baban yarinyar nan. Da ba za ku tsaya kuna maganar nan ba. wace irin haukata za mu aikatawa yanzu kamar yawa yanzu kai in ba rashin hankalinka ba mu yi tunanin komi ba kawai mun ɗauko ta mun hito da ita yanzu sai mun ta wurin da za mu rufe ta sannan mu je mu da abin gina asiri mu ya toni kai bari in je gun balile in samu cebur to amma fa amana kar ka faɗa ma kowa komi ta to dan matun birin ina na hala da zai taya shi dai shi hodi ma wani mun kashe mace shekara gudu kar ka faɗa mai abin da za a yi da shi dan matun birin mahaukaci na da zai hodi mai abin da ya faru for security purpose a ji a gaya wa malli a zama mata salam da za ka shiga halaka hodi mu mallan liman iskan balladu yi ga iri ta nan ga irin hasashen da ke ranku shafshin hankali da nazari da tunanin ku kuke washe to washe duka abin da ka shuka za ka girba duniya makaranta take koyar da nata shaf jirgin gaggawa na kai da Allah ka zauna kai mata addu'a wanga yawo ni zai tina nama da Allah samu ri ka zauna Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'is. To ashe duka abin da ka shuka shi za ka amsa lokaci idan ya zo maka sau uku za ka yi bayani bari mu gani bari ku gani bari mu gano ƙarshen zance ga irin ta nan ga irin ta nan ga irin hasashen da ke ranku shafshin hankali da nazari. Baby ka san menene? Sai kin faɗa. Dan Allah kada ka ci amana na. Idan har ka ci amana na, amana sai ta ce ka. Ina jin maganganu da yawa a kanka marasa kyau da mutane suke faɗi, amma ban taɓa ɗauka ba. Saboda ban gani da idona ba. Dan Allah ina so ka biƙe mu alƙawari. Baby ba dai kina suna ba? To ba na so kina sa kokonto a kaina ko wani shakka. Hakan na sa sai in ji rauni a zuciya. Ba zan taɓa cutar da ke ba domin ina son ki yadda ba zan cuce ki ba. To ina son ki. Ina son ka. Ina son ki. Smile. Wanda nake yafe ni.
Balele. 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 Ni ne. Uban dom ne ba. Oh, bando, abinci ka kawo mu? Yawwa, da Allah Balele cebur za ka ara mu. Cebur? Cebur za ka ara mun Balele. Me za ka yi da cebur? Akwai abin da zamu da shi ne Balele, akwai wani abu da zamu. Gaskiya, ta haya ce. Ko nawa ne? 1000 za ka. Ka je ka kai. Allah je ka dauko Balele, je ka dauko. Wallahi dan kai ne wallahi. Amma ya kuma kai. Gaskiya a ƙaru 1000. Allah dan kai ne, gobe kuma da sassafe. Ina mun da shi. Ya ma za a yi cefirin da kyauta in ke badawa. Na ce mai ba 1000 ya ban. Na ce mara ya ƙara 1000 ya ban. Anya ba wani abu zai je yi ba. Daman ɗan iska ne. Ni dai bara an koma bacci. Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'ith. Ga yana an samu dauko ta mu zo ba. na gaji ba to ni mun yana abu ba to waye wani Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Maryam. Na'am.
wallahi na ne har yanzu bata dawo gida ba, shi yasa na ce dare yayi ki ce mata ta dawo mana. Nana kuma gaskiya na mun kwana biyu mai waya da ita ba. Ba ki ganta ba, ni kuma ta ce min za ta zo gurin ki ne. Kawata kin san menene? Wallahi jina nake tamkar yau na cikin duniyar nan saboda farin ciki. Dan Allah. Ya mana. Me ke faruwa to? Ba ki gane wanda muke magana akan shi ba? Bangis. Ke wallahi na kama da san shi. Ke bari ke ji. Kin ga Bangis ya iya wanka, ya iya soyayya, ya iya kalamai masu sanyaya zuciya. In takaice miki ya haɗa duk wasu abubuwa da ya mace take bukata a wajen namiji. Kawata. Ki dai kawai sabon shiga ce kullum kina kula a gida kin samu wannan karan gaba ki daya gigita ki baki san halin samarin zamani ba ko kin san yawancin su yan shaf ne haka zaki ce naga alamun cewa kamar kina min hasada ne saboda dai baki samu kalan shi ba ko ina so ki sani kawata shi fa Bangis irin yan shaf din nan ne ke ba shaf ba ko da a ce faka ne shi wallahi haka nan nake son shi to dai ni shawara da zan baki ki ba a hankali Allah ba da sa'a. Amin haka nake son ki ci. Gaskiya ina gaba ni take nufi ba saboda mun kwana biyu bai mami waya da ni da ita ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi tsoro nake kan babanta ya dawo bata dawo ba. Na kira wayarta bata dauka ba. Amma dai lafiya dai ko? Ina fa lafiya. Nani tun da ranar ta bata dawo ba. Ina tsoro babanta kai ya dawo. Ya tadda bata dawo gida ba. Allah rufa asiri. Shikenan Maryam, yanzu dai idan da kai wani abu zan ƙara kiranki. Gawari, au. Kai! Alama ta ne wa. Amma wani irin abu kenan. Ga wani abu kenan. To ka taba ganin kamari babu alama. Amma dai kai baka da hali. Kai mun tafi. A da Allah saurara da Allah. Wai ku kun ma taba ganin wai an ruhe gawa ba a yi mata addu'a ba. Wayya an zo an binne ta ba mu mata wanka ba. Shi da gani wallahi. An shi. Menene? Tono ta sai a mata wanka. Yawa ke wani maganin wanka din girman Allah ku zo ga gurin nan. Wai ku kuna da hankali kuwa? Samu maka cizo. Muna cikin wannan halin kuke magana wani wanka wai da addu'a? Wallahi Ofisa, ba mana can.
oga ina tunanin cikin nan fa babu kowa. Ba kuwa? Da alama da yan shaye-shaye ne suka zo suka shaye-shaye suka rabu. Mu je oga. Ni na ne wa ɗaki na. Abinda ka shuka shi za ka amsa. Lokaci idan ya zo maka sau uku za ka yi bayani. Bari mu gani, bari ku gani, bari mu gano ƙarshen zance. Ga irin ta nan, ga irin ta nan, ga irin hasashen da ke ranku. Ya haƙuri na tashe kina bacci ko? Babu komai mama. Wallahi na ne har yanzu bata dawo ba. Kuma ta gaya min cewa za ta je gidan ƙawarta. To ko bi da mun sani daga ke. Maryam na kira Maryam ta ce bata zo inda take ba. Shi yasa na kirawo ki yanzu nan da daddaren nan. Haka ne. Amma dai gaskiya ta daɗe da tafiya. Saboda ta ce min ba ta son dare ya mata a hanya. Bata dawo gida ba. Kuma ba ki da wani masaniya koko daga wurin ki ta ce za ta wuce wani wuri ne? Gaskiya wala ma bata gaya mun ba. Tunani na ma kan babanta ya dawo yanzu nan bata dawo ba. Shine kawai damuwa ta ban san yanda zan yi ba. Na kira ta kuma bata dauki wayar ta ba. To wallahi ta dai riga ta tafi. Kuma ni bata gaya min inda za ta je ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shikenan ba matsala. Zan ci gaba da kiran wayar ta in ji ko za ta dauka. Kuma menene yake? Dan Allah to in dai kin tuna wani abin ki dan kira ta ki ji ko kuma ki kira ki ji ta je inda ta ce miki ko kuma dai wani abin. To shikenan nagode. Sai an jima. To shikenan nagode sai da safe. To ina ta je ina ta tsaya. Har yanzu bata koma gida ba?